Allah sarki rayuwa. Kai dai kana ta ɗauko maƙiyanka a matsayin su ne masoyanka. Wannan abin sai rara. Shi zai ɗauko maƙiyansa ya mai da shi masoyansa. Ka shiga Kannywood, ka je ka ɗebo waɗanda ba sa yin ka, ba sa ƙaunar ka. Lokacin da aka ɗauke mahaifiyarka, wasu a cikinsu har fitowa suka dingi aibantawa suna cewa ai daman ka cika iza shugabanni. Kana ɗora su akan hanyar ƙarya. Ka ƙyale layin gaskiya, ka kama layin ƙarya. Wannan rayuwar sai Dauda Kahutu rara. Ka ɗauko maƙiyanka ka mai da su masoyanka. Ga mu 'yan TikTok, mu hau kan waƙarka, mu rinƙa daka tsalle, mu hau kan waƙarka, mu rinƙa mamin, mu hau kan waƙarka, mu rinƙa nishaɗantar da al'umma, mu hau kan waƙarka, mu yi ta yin abubuwa na girgiza, na sha'awa, na abin da za mu birge jama'a. Ka ɗauko gwamna mu ce sai shi, mu bi waƙarka. Ka ɗauko ɗan majalisa ka ce sai shi, a waƙa mu ɗauka mu bisa. Ka ɗauko shugaban ƙasa ka ce sai shi, mu ɗauka mu bi ka. Amma duka wannan mu da muke ɓangaren TikTok ba ta mu kake yi ba. Kuma saƙo, in dai saƙo ne na isar da saƙo, wanda ya amsa saƙo shi zai isar da saƙo. Mu 'yan TikTok mu ne muke isar da saƙon nan. Amma 'yan Kannywood to ina ma masoyan suke 'yan Kannywood? Ai dama mu ne 'yan TikTok ɗin, mu ne muke talata abubuwan da ku 'yan Kannywood ko in kun yi, mu ne muke ɗauka mu ƙara yaɗa abin gaba. Amma ka zo ka ɗauki muƙamai ka ba 'yan Kannywood, ka zo ka ɗauki dukan wata kyauta ka ɗauka ka ba 'yan Kannywood. Ban ika ba 'yan Kannywood ba, ban kuma yi hassada ba, don an ce hassada ga mai rabo taki. To wannan mu dai ba hassada muke yi ba, muna gaya maka gaskiya ne. Don na rantse mu ɗin 'yan TikTok mu da ka ƙyale, mu ne za mu isa maka da saƙonka ya isa inda baka tunanin saƙon naka zai je. Amma wallahi wannan rabi 'yan Kannywood ɗin nan, ko ni a cikin 'yan Kannywood ɗin nan akwai wanda na linka shi masoya. Wallahi a cikin 'yan Kannywood ɗin nan akwai wanda ni ma kaina na linka shi masoya. Amma mu 'yan TikTok ɗin sai ka ƙyale mu da muke wahala, muke gwagwarmaya da bin waƙoƙinka, mu da muke fama. Amma yanzu ba ta mu kake ba, sai ka tashi ka ɗauki mukamai da dukkan wani alheri na kyauta da kake yi, sai ka je ka ba wa 'yan Kannywood waɗanda su ba za su iya taimaka maka ba akan tallar Tinubun nan. In dai tallar shugaban ƙasa ne, su ba za su iya yi maka ba. Mu kuma 'yan TikTok ɗin mu ne za mu isar da saƙo ya kai inda ake so, saƙo ya je cikin sauri. Mu 'yan TikTok muke da wannan damai da wannan fawai. To ya kamata ka rinka dubawa in za ka yi abubuwa. Wallahi Dauda Kahutu rara, kana mantawa da abubuwa da yawa a ciki. Wallahi tallahi na kai shekara da shekaru ina wahala a kanka. Na kai shekara da shekaru ina wahala. Har waƙoƙi na yi. A cikin yaran naka akwai wanda suka nuna min hassada, baƙin ciki fili. Amma ni ban ji haushin wannan ba, saboda ba kai ba ne kai min. Wasu ne a ciki suka yi min. To kuma daman in dai baka je ka samu mutum ba, ai baka da bakin ka ce mu wani ya wulakanta ka. To amma mu yanzu gaskiya mu ta nan bangaren abin da za mu faɗa, ni dai abin da na hango kuma kuskure ne. Wa'inda suka ƙika su ka koma muwa. Kuma mu 'yan TikTok ɗin mu ne za mu isa maka da saƙonka ya kai inda kake so ya kai cikin sauri. Amma sai ka manta da mu, sai ka je ka kama wa'inda masoyan nasu ma tauraron nasu ya yi ƙasa, ba su da wani fawa, ba su da wani haske. Wallahi don 'yan Kannywood yanzu rabi tauraron su ya yi ƙasa, ba su da wani haske. Mu 'yan TikTok mu ne tauraron mu yake sama, mu ne yake haskawa, mu ne muke akan. In mun yi abu yanzu zai baɗi duniya, yanzu kuma za a saurare mu. Wallahi sai mu wannan tabbas, wannan dai ina faɗi ne
ko a yadda ko kar a yadda. Allah samu dace. Daga naku Mansur yan fasaha, insha Allahu kundin tsarin aikin za ku rinka ji labarai dalla-dalla insha Allahu. Daga naku Mansur yan fasaha, mu kasance tare ko a TikTok ko a YouTube insha Allahu.